Assalamu alaikum, barkanku da dawowa Arewa Hackers TV. Wannan shine tutorial namu na farko dangane da Tamux tutorial. Insha Allah a cikin bidiyon nan zamu gwada muku menene Tamux da yadda za ku install na Tamux a cikin Android naku. Da farko menene Tamux? Tamux wani application ne wanda ake amfani da shi ana install din abubuwa ana yin hacking da su. Kamar irin terminal ne. Shi Tamux zai baka damar da za ka yi install din abubuwan da ake hacking da su. Kamar irin script na su GitHub da irin tools na hacking da softwares na hacking. Idan kana so ka sauke Tamux din nan a cikin Android naka, abinda kawai zaka shine ka shiga cikin browser naka. A halin yanzu mu browser mu ta bude, sai ka zo ka rubuta tamux.com. Idan ka rubuta tamux.com za ta kawo ka cikin Tamux website. Idan ta kawo ka cikin Tamux website, sai ka klikin na get it on Android. Ya kai klikin kai download na Android. Mu da yake mun riga mun yi download na Android, sai mu shiga cikin Android namu. A halin yanzu mu gashi nan wurin ta kawo mu cikin Android. Mu da yake mun riga mun yi download kuma mun yi install na Tamux namu, kawai sai mu shiga cikin open. Wannan shine home screen na Tamux, haka kun gani ga nan ta bude mana. Abinda kawai zaka fara yi shine zaka yi apt update, kai update na Tamux naka. A halin yanzu mu ta gama yi mu update, sai mu zo mu yi apt upgrade. A halin yanzu zan ta gama yi mana upgrade. Abinda za ka yi yanzu shine sai ka zo ka kwafo wannan link din. Sai ka kwafo package install root-repo, sai ka zo ka paste. A halin yanzu shi ma ya gama, sai ka zo ka kwafo wannan na package install x11-repo. Sai ka zo ka paste nashi. A halin yanzu shi ma ya gama. Duka ina ga nan zamu kawo ƙarshen wannan bidiyo. Wannan idan shine farkon zuwan ka wannan channel tamu, da ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode.